Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraron mu, a yau za mu kawo muku cikakken tarihin jarumar fim ɗin nan wato Ummi Rahab. Rahab Salim, wacce aka fi sani da Ummi Rahab, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai na Hausa wato Kannywood. An haifi jarumar ne a shekarar 2004 a cikin garin Kaduna, inda ta yi karatunta na matakin firamare da kuma matakin gaba da firamare wato secondary school cikin garin Kaduna. Sai dai har zuwa yanzu jarumar ba ta ci gaba da karatunta na gaba da secondary ba. Rahab Salim ta kasance ɗaya daga cikin jarumai da suka fara shiri a ƙananan shekaru a cikin masana'anta ta Kannywood. Jarumar ta samu karɓuwa da kuma sanuwa ne a shirinta na fari wacce aka yi wa laƙabi da Kin Zamo Takwara Ummi. Ummi Rahab ta samu nasarar fitowa a shiri tare da manyan jarumai kamar su Adam A. Zango, Jamila Umar Nagudu, Hadiza Muhammad da dai sauransu. Kana shekarun da suka gabata, jarumar ta dakatar da yin shiri na 'yan wasu shekaru sabida ci gaba da karatunta, sai dai dawowarta masana'antar a shekarar 2020 ya yi matuƙar jan hankalin al'umma, inda ta samu ɗaruruwan masoya a shafukan ta na Instagram. Sannan jarumar ta ja hankalin al'umma ne da wasu hotunanta da ta wallafa a shekarar 2020 waɗanda suke nuna cikarta shekara 18 da haihuwa, sannan take taya kanta murnar kammala karatunta na matakin sakandare. Kana a farkon shekarar 2020 ta fito a shiri mai dogon zango wato series movies mai suna Farin Wata tare da jarumi Adam A. Zango, jaruma Aknan Bamenda, jarumi Abdul Babulaye da dai sauransu. Baya ga shiri a masana'antar Kannywood, Ummi Rahab ta sha fitowa a bidiyon waƙoƙi tare da mawaƙa da dama, ciki har da Adam A. Zango, Sammani AA, Lilin Baba da dai sauransu, wadda hakan ya ƙara taimakawa haskawar taurarinta. Sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama a masana'antar Kannywood kamar su jarumi Adam A. Zango, jarumi kuma mawaƙi wato Lilin Baba, jaruma Azima Gidan Badamasi, jarumi Abdul M. Sharif, jaruma Hadiza Muhammad, jaruma Jamila Umar Nagudu da dai sauransu.